amma dan Allah ku shiga shaguna na, misali ne kawai na baku, bayan isha'i ka je, in ka ga wata mata yadda ka ga biri, wallahi biri yadda ka ga automatic, me sunan biri ne da turanci ne wai da Allah, monki, kwalliyar ma bata iya ba, ka cuci kanka ka wulakanta kanka, ta rambada jan baki ya ga haka an goga nan an shafe wai wannan wani ayi shado ko ayi inuwa ko menene duk an zuba shi a gurin, kwalliyar ma bata yi ba, kana tona kanka asiri. Kuma wallahi wani abu in ka je ka ga abin da za su yi duka bai wuce abin 750 ba. Ana zuwa ana babbar harka, ana cinikin 200,000 da kaza, ka je ka sayo abin 750, ga sabon Allah ga talauci. Da Allah ku gyara, saboda akwai ganganci a ciki da jahilci. A ga mutum wai yana tafiya wai shi wai bature, yana rike hannun matarsa yana murzawa a cikin mutane ba, wai shi wai a dole wai shi bature ne wai shi. Allah so. To Allah gafarta malam, kana son mai addini amma kana so ta zama kyakkyawa, kana so a sirka a yamutsa, ga addini ga hijabi ga karatun alkur'ani ga sallah ga qiyamul laili ga azumi, amma akwai karan hanci. To ya za ka yi? Ya halatta ka hada duka biyu ko kuma sai dai ka bi alaika bi zati din ta ribata ya daka? Ya halatta ka hada. Kuna fahimta? Abin da ya rage shine in tambaye ka ta yaya za ka yi ka hada. Kana son mai addini kuma kana son mai kyau. Don haka idan ka je dubawa wanne za ka fara dubawa? Za ka fara duba addini ne ka samu in ta yi fasin sai ka dubi kyau, ko kuma za ka fara duba kyau in ta yi fasin kafin ka dubi addini? Wanne za ka fara dubawa? Addini za ka fara dubawa? To kun faɗi. Da yawa daga cikin ku haka za ku ce, idan ka ce addini za ka fara dubawa to ƙarshenta za ka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka zo ka dube ta kaga akwai addini yanda annabi ya ce, sai daga baya ka ce daga ni kafin mu gani, sai ka ga babu karan hanci, shi kuma kake so, me za ka yi? Za ka fasa. In ka fasa, ka fasa wa manzan Allah sai samu candidate ɗinsa, kuma annabi ya ce alaika biha, kai kuma yanzu za ka barta. Kuna fahimta? Don haka in ka zo akwai candidate ɗin manzan Allah akwai naka, kai candidate ɗinka shine me? Karan hanci. Candidate ɗin manzan Allah sai samu shine me? Shi ba ruwansa da wani maganan kyanta. Allah baya duba surorinku, Allah yana duba addininku a zuciyarku. Don haka tana da zuciya mai kyau, kuma ka zo ka barta saboda bata da hanci. Da zuciya da hanci wanne bi muhimmanci? To ba a hana ka son hanci ba. Idan ka zo sai ka fara duba hancin tukun. Kaga ya gama maka, sai ka fara binciken addini akwai ko babu. Idan ka samu addini sai ka ce a ci gaba. Idan ka samu babu addini sai ka ce a ƙara gaba, ba na son hancin. Kuna fahimta? Don haka abin da kake so naka shi za ka fara dubawa, sannan sai ka girmama manzan Allah sai samshe zama shine na ƙarshe, daga shi sai dai a wuce. Amma in ka fara gabatar da shi a farko, to son ranka kuma zai yi galaba a kansa kenan. Don haka ka fara gabatar da son ranka. Ka samu wanda kana son yar mai kuɗi, to je ka nemo. Sai ka samu yar mai kuɗi sai ka ce to akwai addini, in ba samu addini ba sai ka fasa, sai a je neman wani yar mai kuɗin kuma, a je neman wata kyakkyawar, ai za a samu mai addini. Amma in baka ba ka dinga tsallake masu addini kenan, wai kana neman kyakkyawa. Kuna fahimtar wannan? To tun daga nan idan ka ci ka samo mai addini, kuma ka samo irin wadda kake so, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za ka yi aure ka auro irin wadda kake so. Duk wata fatawa da aka yi maka wadda ta hana ka motsi ko, to ka sille ƙarya ce, kowa ya yi maka ita. Duk inda ka samu kanka a kunci ka ce wa malamai to na kuntatu, suka ce a ai kuma ba yadda za a yi, to gudu ka ba su guri, ta furin malaman hadisi ka ce ku karanta min na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tintini mutanen ƙauye sun gano haka, domin mutanen ƙauye su ne suka fi kowa shan wahala dangane da fatawar miyagun malamai. Wani mutum ne aka ɗauki ɗan shi aka kai shi wani gari ya je ya yi aikin boyi-boyi, sai tsautsayi ya hada sai ya zina da matar mai gida. Da aka zo aka zauna za a yi shari'a, to limaman ƙauye ne
sai suka ce to abin da za a yi kai wane uban wane to ka kawo sadakar raguna 100 sannan da baiwa guda to sai ya ji